cikin waka ta alin nubuwa ciku 15 idan kun manta ina jira ya ku yan uwa ku ban amsata a yanzu zan karo 15 ku karkada kunne gidan nubuwa. Ake wa Allah wasa me yasa ahlul baiti ke fada a ka'ansa me yasa annabi ya rike imam ya daga sa me yasa gawar alhassan ta bar raudarsa me yasa aka ce annabi ba a gadansa me yasa ɗakin shugaba Humaira ta ansa me yasa ba a duba me Khadija ta kunsa me yasa da yawan sahabbai suke sa'insa me yasa sayyidina ya ce a bashi takarda me yasa aka ce kar a bashi duk mun shaida me yasa maganar shugaba ta bar yin tsada me yasa mulkin shugaba Sadiku ya gada me yasa gun ahalin rasul ya zama shi'ani me yasa san su ya zama kin sahabban nan ne me yasa amsar ke wuya gare ku mutane ta amsa wannan in ka kai abun tuhuma ne gidan nubuwa.